Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Muhammad Al-Attar ya bada wannan kissa yace ta faru da wani wanda ya sani. Wani ne ya zo ya karbi bashi a wajen wani shekara da shekaru bai biya shi ba, shi kuma bai tambaye shi ba saboda yana ganin halin da yake ciki bashi da kuɗin da zai iya biyan wannan kuɗin. Wata rana kwatsam kawai sai aka kawo masa labarin cewa abokin nan naka da ya karbi wannan kuɗin naka fa ya rasu. Yace wata rana wallahi yana cikin wata damuwa ta kama shi, ya rasa yadda zai ya buga ko ina bai samu kuɗi ba. Sai ya ce bari in je in samu ƴaƴan wannan mamacin da ya rasu in gaya musu cewa ni tsakanina da mahaifinsu akwai kuɗi kaza da kaza, inda hali a biya ni kuɗi na. Yace da ya je samu babban ɗan yayi magana, sai babban ɗan ya ce to ka zo gobe muna da mitin bayan sallar magariba, idan muka taru gaba ɗaya ƴaƴansa sai ka gaya mana, kan na zo na faɗa a ce kamar ko dubara na yi. Washe gari aka yi sallar magariba, wannan mutumin ya zo ya yi bayani dalla dalla ga yanda wani ya karɓi kuɗi na, ga kuɗin da nake bin shi, kuma gashi dalilin da yasa ban tambaye shi ba. Yace kuma wallahi yanzu ma ba dan matsala ce ta same ni ba, yace wallahi ba zan zo na tambaye ku ba, da zan yafe. A gurin ƴaƴansa gaba ɗaya kaf suka haɗa kai suka ce to malam maganan bashi nan naka gaskiya ka jira idan kun je lahira ya biya ka, amma mu ɗan abin da ya bari ɗin nan muke so mu raba gado, ba za mu iya ɗauka mu biya maka wani bashi, mu biya masa wani bashi ba, tunda tsakanin ku kuka yi to ku je ku ƙare a gaban Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙaramar yarsa wanda ita ce ƙarama a cikin su gaba ɗaya sai ta fashe da kuka. Ta ce yanzu baba bai jima da rasuwa ba, amma bashin nan da za mu iya ɗauka mu biya masa ku ce ba za ku biya ba. Wannan baiwar Allah sai ta cire sarƙarta, ta cire awarwaranta, ta cire ɗan kunnanta, ta ba wa wannan mutumin. Ta ce gashi a je a siyar a biya wa mahaifina bashinsa, idan kuma abin bai kai ba a gaya min, ni na san yadda zan yi in lalimo in biya wa mahaifina bashinsa. Ta ce ba ku ji hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam wanda imamun Muslim ya fitar, hadisin Abdullahi bin Amr, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yughfaru lishahidi kullu dhanbin illa dain, wato shahidi Allah zai gafarta masa dukkan zunubansa amma banda bashi. Shahidi shine wanda ya je jihadi fi sabilillahi aka kashe shi ya samu shahada, to idan shi ma bashi zai hana shi shiga aljanna, ina ga wanda ba shahidi ba. Wannan mutumin ya karbi sarƙar nan da awarwaro na gwal na wannan yarinya cikin ɓacin rai, yana ji a ransa cewa wallahi ba dan yana cikin matsala ba wallahi da ba zai karba ba. Ya je shagon wajen mai sai da gwalagwalai ya bashi ya saya, kuma yana hawaye. Sai mai shago ya ce malam in baka buƙatar ka sayar da abin nan ka koma da shi, ya za ka yi ka kamun abu na siya zan siya kuma kana min kuka. Sai ce wallahi ga halin da yake faruwa, na shiga matsala ne, wannan gwal ɗin na wata yarinya ne na mahaifinta, gashi ta ɗauka ta bayar ta biya bashin mahaifinta. Wannan mai shagon gwal ɗin wallahi kawai sai maganan ta ratsa shi, sai ce to ba za a yi haka ba. Sai ya rubuta cek na adadin kuɗin da ake bin wannan mutumin da ya rasu, sai ya ce ga cek ɗin nan na adadin kuɗin da ake bin ka, ita kuma wannan yarinya ka mayar mata gwalagwalanta, Allah ya mata albarka, Allah ya sa ta aljanna. Allahu akbar, Allahu akbar. Darasi biyu za mu ɗauka a wannan kissa. Darasi na farko, kai roki Allah ya baka ƴaƴa masu albarka, saboda a cikin waɗannan ƴaƴan baka san wane ne zai ji kanka, ya ji tausayinka, wato yayi maka abin da baka nan zaka yi wa kanka ba. Ku duba ƴaƴansa gaba ɗaya suka haɗu suka ce in ya je lahira ya karɓi bashinsa, amma a cikin ƴaƴan Allah ya ware guda ɗaya mai albarka wanda ta ce ita bata yadda ba sai dai ta biya wa mahaifinta bashinsa. Darasi na biyu da zamu ɗauka shine kada ka yadda ka mutu da bashi a kanka, domin idan har shahidi da aka kashe shi fi sabilillahi bashi zai hana shi shiga aljanna har sai an biya ko an yafe, to ina ga iri na irinka gama gari wanda ba mu ma kai darajar shahidai din ba. Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.